wallahi summa tallahi tsaya ina zuwa kafin kai na rantse da zatin Allah na tisa Dr. Idris a gaba wallahi ko ƴan bid'a ba za su taɓa tisa shi a haka ba wallahi kuma na haska shi wallahi ba ɗa da mace ta isa ta tsugunna ta haife shi zo ya ce ba haka ba wallahi dan makogaro zan kama inda duk inda ka kai sai dai ka gama kewayenka a ganka a fefe wato ana hango tsuliya wato malam ko kai bai samu damar ce maka jahili bai da shi ba kai ma jahili sosai kuwa ko kai bai samu damar ce maka bane ko kai bai samu damar ga maka jahili bane da ai shi yasa ai yake wawa a yanzu dakta yanzu a yanzu in ya rusa ni ya rusa Abdurrahman Isa ga yato suwaye za su tallafa musu ai ya kamata ya sa su malam Ahmad da su malam Bashir Abungu dukkan ƴan tasha ne don dukkan ku grupin guda ya tawo ke dawa dukkan ku ƴan tasha ne da haka malam ne tambayar nake son yi Allah me masayin Usaimin da Bumbaz da Sheikh Nasiruddin Albani da Fauzan al-Fauzan shin masayin su ba su yi juna raddi ba kuma sun zauna lafiya ba wato ka san wani abu da yake faruwa duk irin wannan abin na sabanin fahimta wallahi duk an samu a tsakanin su amma kana ji sun ɗauki tarbiyya ne na magabata shi yasa kamar hakan bai yi tasiri ba mu nan abin da yasa Allahu akbar ba mu ɗau tarbiyya ba ne na magabata kaga su ko da za su samu saɓani to ilimi ne ke magana amma mu yanzu ire-iren su dakta da ire-iren su in aka samo saɓani to ba ilimi ne fa ke magana ba cin mutunci ne ke magana da amfani da shi yasa zaka ga mu nan abin yayi tasiri amma da a ce tsayawa za a yi kan ilimi ka faɗi abu kaza ina so in saba ma to fa kada in manta da kai ahli sunna ne na tsaya kan abin da ka faɗi na yi bayani a ilimance haka irin wannan suka yi amma da yawa masail sun samu sabani ai amma sukan duba asalinsu to mu ba ma dubawa yanda kaga dakta yana yi ko irin mu'amalar yan bid'a yake wa wanda ya saba da shi haka yake yi masa to kaga wannan kuskure ne ahli sunna koda yayi wani abu matukar shi yasa fa Imam Ahmad yake cewa to sani ba ko ƴan uwa sun ji abinda Sani Alkanawi ya faɗi ya sa ma karantarwar sunna a nan gurin ba lalle fito mu magana ba wanda su ga da su yi magana za fito su yi magana amma shi dakta duk abin da ake masa nan wajen kare sunna ne ko mu ce yawancin abin da ake masa wajen kare sunna annabi ne sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin aƙidar addinin musulunci to shi yasa nace matsayin Sani Alkanawi game da Dr. Idris Abdul Aziz a jiya da yau me Sani Alkanawi ya dauki Dr. Idris Abdul Aziz a jiya in nace jiya lokacin da dakta yake da rai Allah ta'ala ya masa rahama in nace yau ina nufin bayan rasuwan Dr. Idris Abdul Aziz me Sani Alkanawi ya dauki Dr. Idris Abdul Aziz sakamakon wasu maganganu da yake fitowa yake yin su sai aka yi rashin sa'a wasu suka rudu da maganganun sukan dauka cewa kamar Sani Alkanawi abin da yake faɗi gaskiya ne abin mamaki a lokacin da mutum yayi magana in kana so ka tabbatar da gaskiyar zancensa ka koma zantuttukansa na baya ka ji a lokacin da ka dauko zantuttukansa na baya sai ka karana da zantuttukansa na yau sai ka ji akwai sabani to sai kai tambaye kanka shin na farkon ne daidai ko ne yanzu ne daidai in ko ne yanzu ne kenan ya tuba ne in na farko su ne daidai saboda ya ance ya buɗe littattafai ya karanta to yanzu da ya zo akan me yi munafurci kenan yana so yaudari jama'a ya kawo saɓani ya kawo farraka in ko ba na daɗin ne daidai ba ne yanzu ne daidai to wani dalili ne kawo wanda ya nuna cewa ne yanzu ne daidai bal muna da abubuwansa wanda mutane ma sun fara fito da su akan haka ne irin waɗannan maganganu Dr. Idris Abdul Aziz Allah ya masa rahama ya samu kunci da takaici da bakin ciki a cewa waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sunna kuma wai su ne da zo su masa kage da sharri da kasafi balma waɗanda ma ya aminta da su da a ce maka wanda bai aminta da su bane to da sauki amma waɗanda ya aminta da su su suka fito suke masa irin wannan abu ya ɓata masa rai
ya sa shi a tunani mai girman gaske ta yanda ya waye gari ka iya cewa ba ma kowa ma zai iya ba da amana ta ɓangaren abin da ya shafi harkan mu'amala ta addini ba don komai ba sai don waɗannan bayin Allah da Allah ya haɗa su da shi ya aminta da su kuma suka zo suka ha'ince shi. Ba ran ɗauko abin baya ba, zan yi amfani da abin da Alkanawi ya faɗa ne game da Dr. Idris Abdulaziz, sai mu yi tambaya ma waɗanda suke cewa ai shi Sani Alkanawi ba cin mutuncin dakta yake yi ba. In kun taɓa su sai ka ji suna cewa ana cin mutuncin malamin su. Bayan Sani Alkanawi martani yayi. To za mu ji shin haka martanin a sunna yake ga malamin sunna a lokacin da kai a fahimtar ka ya saba? Haka maganganu suke cike da alfahari da izgilanci da batanci kuma duk ababin martani? Menene ya maka haka? A gurguje saboda lokaci zan sa dan bidiyon sa na danna saboda masu saurare su saurari abin da yake faɗi. Sai mu tambaya shin wannan kan cin mutunci ne ko kuma a'a martani ne? Cin mutunci ne da alfahari ko kuma martani ne? A gurguje yanzu dan sa wannan bidiyo nasa insha Allah ta'ala. Wallahi ina zuwa kafin kai. Na rantse da zatin Allah na tisa Dr. Idris a gaba, wallahi ko ƴan bid'a ba za su taɓa tisa shi a haka ba wallahi. Kuma na haska shi, wallahi ba ɗa da mace ta isa ta tsugunna ta haife shi zo ya ce ba haka ba wallahi. Dan makogaro zan kama, inda duk inda ka kai sai dai ka gama kewayenka a ganka a fefe. Wato ana hango tsuliya. Wato malam ko kai bai samu dama ya ce maka jahili bane, da shi ba kai ma jahili. Sosai kuwa. Ko kai bai samu dama ce maka bane. Ko kai bai samu dama ga maka jahili bane. Da ai shi yasa ai yake wawa. A yanzu dakta yanzu a yanzu in ya rusa ni ya rusa Abdurrahman Isa ga yato suwaye za su tallafa musu. Ai ya kamata ya sa su malam Ahmad da su malam Bashir Agungu dukkan ƴan tasha ne. Don dukkan ku grupin guda ya. Taro ke dawa dukkan ku ƴan tasha ne. Da haka malam ne tambayar nake son yi. Allah me matsayin Usaimin da Bumbaz da Sheikh Nasiruddin Albani da Fauzan al-Fauzan, shin matsayin su ba su juna raddi ba kuma sun zauna lafiya ba? Wato ka san wani abu da yake faruwa? Duk irin wannan abin na sabanin fahimta wallahi duk an samu a tsakanin su. Amma kana ji sun ɗauki tarbiyya ne na magabata. Shi yasa kamar hakan bai yi tasiri ba. Mu nan abin da yasa Allahu akbar. Ba mu ɗau tarbiyya ba ne na magabata. Kaga su ko da za su samu saɓani, to ilimi ne ke magana. Amma mu yanzu ire-iren su dakta da ire-iren su in aka samo saɓani, to ba ilimi ne fa ke magana ba, cin mutunci ne ke magana da amfani da shi yasa zaka ga mu nan abin yayi tasiri. Amma da a ce tsayawa za a yi kan ilimi, ka faɗi abu kaza, ina so in saba ma, to fa kada in manta da kai ahli sunna ne, na tsaya kan abin da ka faɗi, na yi bayani a ilimance. Haka irin wannan suka yi, amma da yawa masail sun samu saɓani ai, amma sukan duba asalinsu, to mu ba ma dubawa. Yanda kaga dakta yana yi ko irin mu'amala yan bid'a yake wa wanda ya saba da shi, haka yake yi masa. To kaga wannan kuskure ne. Ahli sunna koda yayi wani abu matukar, shi yasa fa Imam Ahmad yake cewa to sani ba ko ƴan uwa sun ji abinda Sani Alkanawi ya faɗi. Yana mai cike da alfahari. Shi in zai martani ma dakta ko ƴan bid'a ba za su masa ba, saboda shi makogoro zai rike. Makogoro zai rike, kuma babu wata uwa da ta haifi wanda zai iya zuwa ya kare Dr. Idris Abdulaziz. Idris Abdulaziz idan sabani hada shi da wani, ana magana ilimi, shi ba maganar ilimi yake, maganar jahilci yake yi. Ina tsammanin kamar an ji waɗannan alfaz din da yake faɗi. Ko matsayin dakta kenan a wajen Alkanawi, a iya ilimi na da fahimtata. Abinda zai zo ya faɗi daga bayan rasuwansa, to yana ganin kamar wannan zai zamanto kamar yaudara.
duk abin da zai faɗi in ba zuwa zai yi ya ce to abubuwan da na faɗa a baya kuskure bane, sai kawai ka zo kana cewa an ci amanan dakta, ana so a kawo khawarijanci majalisin dakta. A lokaci guda sai ka ji Sani Alkanau yana cewa shi wallahi bana bibiyan abin da ake sawa a social media, baya bi duk abin da ake yi baya bi. To tunda baya bi baya kallo, ya aka yi ya san an kawo khawarijanci majalisin dakta? Tunda baya bi, ai ya ce baya bi, har rantsuwa ya ce baya bibiya, to ya ce an kawo khawarijanci majalisin dakta. To yanzu irin waɗannan alfaz ɗin ba su ne khawarijancin ba? Ba su ne khawarijancin ba? Za mu zo asalin ababen da wanda muke ganin cewa shi Alkanawi yake so ya ƙara ƙaryata kansa, bayan shi ne ma ba khawarije. Ya kafirta malami, ya ayyana malami ya kafirta shi. Za mu ji shi lafazin Dr. Idris Abdulaziz akan waɗannan ababe da suka faɗi. Saboda kada ƴan uwa su ce kawai ƙage aka yi. In shi Alkanawi yana ganin bai faɗa ba, to ya ɗauko bidiyon da ya yi na wannan martani ya zo ya saka daga farko har zuwa ƙarshe. A ji shin ba su ce ya yi da'awan annabtaka ba? Ba su ce ya nuna cewa shi kamar annabi ba ne? Ba su nuna haka ba? In ko sun nuna, a ina ne za a ce ahlus sunna ɗan uwanka da kake cewa ka ya yarda da kai ka fi kusanci da shi, za ka ji kuskure a irin fahimtar ka baka kira shi ba kuma ka zo ka ce shi ya ce shi annabi ne? Ai duk wanda ka ce masa ya kira kansa da annabi, wani ma a cikin su ma cewa yake ai doctor ya kafirta saboda ya yi da'awan annabtaka, ya kafirta. Wani a cikin su haka ke faɗa. Bari mu ji lafazin shi dakta din na abin da yake faɗi game da abubuwan da waɗannan bayin Allah suka gaya masa. Bari mu ji. Har ka ce wai Malam Idris ya ɗauki kansa annabi, da haka ya zama kafiri. Akwai da mutum zai Malam Idris kafiri ne, ya mai da kansa annabi. Ya ce Malam Idris ya mai da kansa masumi, Malam Idris ya mai da kansa baya kuskure. To za mu zo. Allah na san ku da kuke bibiya na. Don Allah a cikin maganganu na, kun san dai ban faɗa ba ma, a cikin maganganu ko da kin cewa ni annabi ne ko ni masumi ne ko ba na kuskure. Ibn Taymiyyah babban malamin mu da ya rubuta da tafai yake muke ba da reference da shi, na fito kan nan minbari in ce muku ko shi in ya faɗi magana ta saba ta manzon Allah ku yi jiba da ita, dan ba annabi bane, ba aiko shi bane, shi ma malami ne, na faɗa kan wani ba. Kuma yanzu yau duk ni zuwan tsallaka shi ne je mai da kaina addini da annabi. Ya Allah ka dace shi wannan magana. Ina jin ƴan uwa sun ji abin da shi dakta yake faɗi. Dan taliki da zan yi kafin je kan maganganun da dakta ya faɗi, za a ga kamar akwai hotuna guda biyu. Wannan haka na samo abin daga social media, ba na saka hoton ba saboda fahimta ta hoto haramun ne, kuma har yanzu ina kan wannan fahimta. To ai hakuri, waɗannan mutane da aka saka da shi hoton Alkanawi a matsayin hoto da ɗaya hoton shi bawan Allah ɗaya, dukkan su da sun yi musharaka akan wannan abu. Duk da dai har yanzu ban ji ɗayan su ya fito ya tuba ba, daga shi Alkanawi har shi wanda aka sa hotonsa ɗaya. To amma yanzu muna magana akan Alkanawi saboda shi ne yanzu ya taso yake nuna cewa wai yana ba mu Dr. Idris kariya. Kun ji lafuzan Alkanawi a irin batun Dr. Idris. In ya shaƙe, in ya kama Idris Dr. Idris zai masa martani, ko ɗan bid'a iyakacin abin da su masa kenan, dan shi makogoro zai kama. Kaga irin ya nuna maka cewa babu ma wani sanin ahlus sunna ko wani abu, a'a zai kama makogoro ne. Kuma Malam Idris Abdulaziz da jahilci yake magana. Wannan abubuwa shine muke so da Allah a gaya mana, shin da gaske kenan Alkanawi shine yake son majalisin Dr. Idris Abdulaziz yake so ya cire khawarijanci a majalisin, ko kuma a'a munafurci ne a cikin magana Alkanawi? Ya je ya zagi Dr. Idris Abdulaziz, ya ce babu ilimi, in zai yi magana ba da ilimi yake magana ba, kuma in zai masa martani kaza, ba abubuwan da bai faɗi ba. Ban sani ba ko sauti baya fita, don wayan kamar sautin baya fita, amma in dai ana jin sauti to ina ganin kamar an ji abin da Alkanawi ya faɗa. Yanzu ya zama gaskata maganar Alkanawi a yanzu akan cewa wai an ci amanar dakta? Don Allah yanzu a bisa maganganun Alkanawi waye ci amanar dakta?
wanda kafin mu bude dan layi dan tunda ana irin wannan program ne ba maki zamu dan bada minti 2 zamu dan bude layi duk Allah muna so ne a gaya mana waye ya ci amanan dakta bisa ga abin da aka saurara na magana Alkanawi a yanzu ɗalibansa ne wanda suka zo su karantar kuma menene ma kuskure a ciki mutum ne ya zo yana ta isgilanci ya mai da addini wasa kuma yana rayuwa ne a ƙasar da kullum malaman ahlus sunna suna karantarwa duk wani sakonni sun je masa amma ya ci gaba da isgilanci dan ya nuna maka ma isgilanci yake yi har ma yakan ce to yanzu ga social media ta dauka shi wannan Mansur na Kaduna ko aya sai a ce to dala roƙon da muna roƙo kada a kira wannan layin don Allah kada a kira wannan layin don Allah kada a kira wannan layin wannan roƙo muke yi da Allah saboda in an kira wannan layin zai ɓata mana abun nan ɗinmu da Allah kada a kira da Allah a kira asalin damu ba da layi da Allah wannan layin don Allah kada a kira saboda zai ɓata mana abu haka maganar da nake yi yana gari ne wanda ahlus sunna